ku dake shi, ni na san yadda zan bi da shi a hankali ya fito da kuɗin. Gaskiya idan aka yi aikin nan haka za a iya samun matsala. In ma an samu matsala ni za a zarga ba kai ba. Gaskiya dai Hasina Allah ya isa wallahi kin cuce ni. Wallahi ina son ka ne. Duk nan kowa aikin kuɗinsa yake yi. Yanzu ka faɗa min yaushe za ka ba mu kuɗin mu. Dole sai mun tsorata shi yanda zai sa a kawo kuɗin nan da wuri. Ba za mu je gidanka ba, za mu gaya mata inda za ta zo ta kawo mana kuɗin. Macen ma a ce ne aiki a ƙarƙashin wannan macen. Amma baka fi ƙarfin mace ta haife ka ba. Sannan ka mata fitsari da kashi ta wanke ma. Dakata, akwai Amina Fara. What? Ta takura mu, ba na santa. Na san kuma zaki maganin ta. Da Allah. Kin ga kawai aure zami. Ta haram ne in ka yoke ta, haram ne in ka zalunta. Na san kana da ƙwarewa sosai a bangaren aikin namu. Amma na yi mamaki matuƙa da na gan ka shigo da macen da ba tafiyar mu ɗaya ba. Baka tunanin za mu samu matsala? Ki kwantar da hankalinki. Kin san ba zan taɓa yi mana abin da zai ɓata mana aikin ba. To wannan yarinya samun ta ba ƙaramar nasara ce a gare ta. Kai, yes. Kun dawo? Ina dawo. Ya na kanka a daidaita sau, ina motar ka? Ba matsala. Ta dan samu matsala ne sai na bawo makanike na ita gyara. Inna lillahi, za ta mutu. Za ta mutu. Inna lillahi, za ta mutu. Wallahi na rasa yadda zan yi. Ojo akwai matsala fa sosai. Ina sani. Idan cikin nan ya ƙara kaiwa wani lokaci wallahi akwai matsala. Inda yake so. Ni gashi ya daina ɗaukan wayana inda yake ma yanzu baya bi. Bari ma in je in same shi. Kwata-kwata ya daina ɗaga wayana. Ya daina shiga harkata gaba ɗaya. Ina cikin damuwa gaskiya. Sharrin kolo kenan. Ba kwacin magana, ba ku da yin tunani. Kullum jami'an kiwon lafiya suna kira a raga amfani da air protection ma'ana raga ta kariya. Sabgan nan wajen kwaya 7 ma ba su faɗa ribi ba. Amma ku saboda iyare dagiya ne da sun zuba ga shi nan ba. Kolo ne a daina daga nan baki a ne miki kuma. Muku magana ko yare da sauransu. Amma akwai aikin da ake idan lokacin ya yi rangaya miki. Kin gane? Allah ba ni san ki ba ki wani mun yaudara. Sannan ni ba na fita da ke wasu isa cikin jika su da sabon koyo wari in na to waje jira na abu. Wallah cika. Wari Allah ko abun ma ba ku ta ban matan katanci. Ba ma ciki ne da ke ma ciki ba sa son askirin. Allah wari. Wari aka ce ni ba da abu ba ni da san wahala. Ke can ku yara ki zo ki da ƙasa ne ma mu iya ne. Jimila na dai mun harkar nan. Hello kam su sumati. Harka ce ta samu kana daidai ina. To kana kusa da ni. Ka gane? In to daidai nan wajen bypass din nan bayan hotoro inda ake balallakan nan ina ta daidai gurin. Haram. Ka to da kash harka ce. Haram. Sauri ya kai babu lokaci. Haram. Sai ka kara so. Haram. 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 Ojo?
Ya haka aba da Allah ka so shi ne a san ba na san harkar fata lokaci tun ina da daren ka to har ka ce abubbuga ta are duba a gani mai kyau ne ma na ka samu wannan babur dan na kama abu sai ga tambaya na samu kai ka siya ka ba mu lissafin man kara gaba ka gane da Allah magana ɗaya zami ba na so mu tsaya muna wata 100 zan bada babur din haram 100 bai dai mun sata ba ni ba barawo bane kai ne barawo to dalla to na da ni ne ka guri zaka na kaga saboda harkan nan fa bata da amana saboda amana ta da kai tun muna yan yara su isa ban taɓa ma aiki ba irin ku barayin zaune na taɓa yin wata sabgar da wani naga shi barayin ne ya bi ni sata sai dai ga kuɗin ne ma aiki na ragargaje shi na tafi da kuɗin da abi na kai ma dan haka ne na tafiya da zan karfe na kuma in karɓi kuɗin yanzu ba da wani abu yanzu fa ina sai babu dinnan 100 fa dole fa da akwai mutanen da su ma su sallama fa ka yadda na yadda amma ba na kuɗin a'a yanzu babu kuɗi kashi zamu je da kai gurin mai POS kawai zan zara 100 na baka kawai ka ƙara wuta ni ma na tafi da baba wala shiga mu je ka ban amma fa ban za ka yi ban shiga mutane ba zuwa za ka yi da POS kawai mu cira na baka kuɗin kai da Allah fita da POS din nan mu je dai ne dan tsaya daga wani guri ka karbo ɗarin nan girga can su mu da au mu je dan wala sai aka abu kure barayin shiga mu je je na ba ne wata abin nan ba sai na rufe fuska ta saboda tsaro baka san me na aikata yau ba kai ma yau ana kanan ka da haram haram kuna ji na ko za mu kyale ta tare da sanya in ya so koma menene zai faru ya faru mutuwa za ta yi ta sha wahala fa zai yi wuya ta rayu sai dai kuɗin mu kun sa abin da za a yi yanzu mi maza mu bar gurin nan haram kun gane ko ni kuma zan maza in je gurin Ahmad na gaya masa duk halin da ake ciki okay to kafin ka tafi ka baiwa matan nan kuɗi in case za ta buƙaci wani abu ka dai san inda za ka same mu ana gane ku wuce can new generation zan zo same ku ana sabon gari ke ne sabon gari ka dai gane wurin ko ka kula sosai saboda ba kanta ne mutum haram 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 Ojo ka tsaya ka saurare ni da kyau ka ɗauke Usman ka gudu da shi ka sa matarsa ta kawo muku kuɗi tuka matarsa nan tana tare da mu ungo ki mishi magana kare ci dogon buri aikin banza aikin wofi ba ku da wani sana'a sai kama mutane masifafiyar ka ji ta ko kana ji na to yanzu ka zo ka ansa ka sanka kamar yadda na maka alƙawari gobe oho duk yanda za ku yi da shi ku yi da shi in rike shi za ku yi matsalar ku ce in sake shi za ku yi wannan ma matsalar ku ce yarinyar nan fa tana buƙatar taimako ya kamata a san me ake ciki fa ya jikin nata da sauki amma gaskiya a ɗauke ta a kai ta asibiti asibiti ba za mu iya kai ta asibiti ba saboda ki tunafin ɗan ta makai ni ma da kai ba za ki sake gani na ba amma kin ga wannan akwai sauki a rayuwa ki dai yanda za ki taimake ta kar ta mutu ki kai ta asibiti what of police me kake so in ce da su ki gaya musu gaskiya ba ki santa ba ki dai kai an kawo miki ita ne ki mata magani that is all finish haram haram kuma ki rike alƙawarin da muka da ki haram akwai sauki a rayuwa akwai tsanani a rayuwa in
ka tsinci kai a damuwa tuna da ilahu dan uwa. Haram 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 haram. Kayan sanyi na gyara makoshi su gyara jiki fatar mu ta yi mulmul. Ɗanɗano mai daɗi. Wannan ita ce haɗaɗɗiya kuma tsaftatacciyar furen nan tarfai da drinks wacce kowa ke so. Ina mai tabbatar muku cewa wanda bai sha wannan fura ta rufai da drinks ba to an bar shi a baya. Ina samari da 'yan mata kowa da kowa ku garzaya rufai da drinks domin samun tsaftatacciya kuma haɗaɗɗiyar furen nan. Ba wai iya fura kaɗai muke da shi ba, muna yin yogurt, ice cream da kuma shawarma. Kar ku tambaye ni a ina za ku samu wannan fura, domin wannan fura ta rufai da drinks suna nan a ko'ina da ko'ina a faɗin ƙasar nan. Kun ga tawa, saura ta ku, kada ku bari a baku labari. Ya na ganka haka ya na ganka a cikin adai da sau ko? Shi ne ke cewa kin dawo. Okay. Sorry. Pick up, action, daga magana ka kawo kana ka dawo. Action. Ka zo. Zan awa ɗaya ina abu ne. Ni kaina na gaji. Pick up. Action. Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Zauna. Bismillah zauna. Ya za ka shigo min da likita? A wannan ai ba likita bace. To wace ce? Ki kwantar da hankalinki. Zan fahimtar da ke. Wato wannan mutumin rashin mutunci zai je ka mana jami'an tsaro? Ai Da Allah ba da me zai hana rage miki hanya. Ko za ka min dole in hau motar ka? Gaskiya da ganin ki mutuniyar kirki ce. Gaba zan hau ko baya? Zaki iya hawa ko ina. Kin san da kika ki hawa motar nan me yazo cikin raina? Ka zaci ni matan aure ce ko? Wallahi kamar kin sani. Matan aure ce ni. Mijina yana gidan yari, saura mai shekara 2 da rabi kafin ya fito. Me mijinki aka kulle shi? Damfara. Damfara? Hasina. Ke me yasa baki jin magana ne? Lafiya? Waye wani ne? Kai kuma ka kama bakinka. Zo ki wuce tafi. In tambaye ka mana, wai shi rabon ka kwana a waje? Kwana a waje kuma? Kar ka sake ka daga wayan nan. Ka jira sai mun gama magana tukunna. Hello? Hello? Sadiya kin a matsa min fa. Hello? In ka kuskura ka sake saba umarninmu, to ka tabbatar da kafin mu rabu zaka sha bakarwa na annanmu. Hello, me yake faruwa ne? Hello? Usman, ki bari sai mun gama magana da shi tukunnan kafin ki magana da shi. Ki bani mijina dan Allah, ina so zan yi magana da shi. Dan yanzu mun samu mu yi garkuwa da shi. Zan sake kiranki, but make sure ki share faida mai sanyi. In Allah yadda ba zan mutu ba sai na haifi cikin da mijinki ya min. Ke kin san soyayyar da muka yi ni da shi? Da na fahimci cewa ba zai aure ni ba, sai na yanka hukuncin da zan kwace kuɗin da suke hannunsa. Na tsani namiji mai tsoron matarsa,